A wannan darasin za yi bayani akan head da HTML da kuma body tag. Okay, mu tafi cikin bidiyon. Okay, so a baya mun maku bayani akan me ake nufi da HTML tags. So a wannan darasin kuma za mu nuna maku wasu tags ɗin da ake amfani da su da kuma amfanin su. Okay, so abin da ya kamata ku fara buɗe text editor naku. Wato ni ga BS Code ɗina ga kuma text editor inda zan muku bayani yacce za ku fahimta. Okay, so bari mu sa angle bracket. Okay, bari mu kulle ta. Sai mu ce HTML. Na san za ka yi mamaki in ka ga wannan HTML ɗin. So kun ga yacce ake rufewa ko? Ga yacce ake buɗewa, wato wannan shine opening tag, wannan kuma shine closing tag. So ita kanta HTML ɗin akwai tag ɗinta. So wannan muna kiran shi da root, kun fahimta? So na gaya muku me ake nufi da HTML element ko? So wannan muna kiran shi da root element saboda dole sai an saka wani abu a ciki. Na gaya muku in dai an saka wani abu a ciki, so yana matsayin ya tashi daga tag ya koma element. So shi yasa direct kawai ake kiran shi da root element. Duk wasu tags da zaka saka a tsakankanin su ne zaka saka. Kun fahimta? A tsakankanin wannan HTML din ne zaka saka su. Duk wasu rubutu da zaka yi anan da wasu tags da zaka hada, so zaka saka su ne complete a cikin wannan. So bari mu copy nashi sai mu paste din shi a cikin BS Code namu. Okay, so ina fatan kun fahimta. Okay, so shi kuma head fa, kun ga yacce ake hada head tag na gashi nan. So sai ka rufe head tag din. So kun ga yacce ake rufe shi. Okay, ga opening ga kuma closing. Abin da ya bambanta su / ne. Okay, so wannan tag din ana amfani ne da shi wajen taimaka ma search engine ya samu bayanai game da website naka. Kun fahimta? Da kuma ana amfani ne da shi wajen linking din wasu pages din a jikin wannan page din. Kamar wannan kun ga index.html ne. So idan ina so in linking din wannan about us da kuma contact us duka a cikin wannan HTML file din, so dole zan taho in bude tag na head gashi nan. So shine amfanin shi, yana karkashin wannan HTML tag gashi nan kuna gani. Okay, so na gaya muku duk wani tag da zaka sa dukkan su suna karkashin HTML tag ne. Okay, so kun ga wannan ma na ɗauko shi na saka shi a nan. Idan na saka shi a ƙasa, kun ga na saka shi a wajen HTML tag ne. Kun fahimta? Na saka shi a wajen ne, so dole a cikin wannan HTML tag din zan zo in saka shi. So na gaya muku shi amfanin shi kawai yana taimaka ma search engine wajen samun bayanai game da website ɗinka, kamar title ɗin website ɗinka, description da linking ɗin wasu pages da dai wasu bayanai masu mahimmanci. Kai har da ma yaren da kai amfani da shi wajen rubuta maybe content a jikin page naka haka da sauransu. So da ana saka su ne a cikin head. Okay, na ƙarshe kuma akwai body, wato body tag. So bari mu buɗe body tag. Okay, kun ga yace shi yake nan body. Okay, so bari mu copy anan sai mu taho cikin HTML din sai mu saka. So me amfanin body? Za ku ga su nan duka a rarrabe suke, amma me gaba ɗayansu suna ƙarƙashin HTML. Kun fahimta? Suna ƙarƙashin HTML tag. Za ku ga shi head tag ana amfani ne da shi wajen wajen taimaka ma search engine domin ya samu bayanai game da website naka da kuma browser haka. Okay, shi kuma body duk wasu rubutu da za ka yi komai ana saka su ne a cikin body. Kun fahimta? Gashi nan. So a cikin body za ka sa irin su paragraph ɗin. Kun fahimta? Ga paragraph nan za ka iya cewa hello world sai kai saving. Gashi nan kuna gani. Idan na taho nan ne save, za ku ga hello world ɗin nan haka. Kun fahimta? So dukkansu ana saka su ne a cikin body. Okay, so kun ga nan rubutu ne amma browser ta yi render ɗin wannan rubutun. Ga nan ta gudo mana ta ɓoye duka sauran tags ɗin. So shine amfanin browser. Kun fahimta? So za ta taimaka maka wajen render ɗin wannan HTML file naka. Kun fahimta? Okay, so kawai abin da nake so ku fahimta yanzu shine wannan shi muke kira da root element. So duk wasu content ɗinka komai da komai ana saka su ne a nan. So kafin ka rubuta komai zaka saka shi. Okay, so ga kuma head, kuna gani head kuma ana amfani da ita wajen ba da bayanai game da website naka, kamar title ɗin website naka haka. Kun fahimta? Kamar yanzu idan na taho cikin head haka,
sai na rubuta title gashi nan. So a nan wajen sai na ce my website sai na saving. So idan na taho daga sama za ku ga kafin in yi refresh daga nan sama za ku ga sunan wannan shine title, abin da kake gani nan index.html shine title din. Amma idan na yi refresh za ku ga ya canja gashi na ya koma my website. Kun fahimta? So title ana saka ta ne a cikin head. Kun fahimta? Ko baka saka ta a cikin head din ba zai yi, but ba wai good idea bane ba ka taho ka ce wai ka saka ta a cikin body ko kuma ka sa a wani waje. Sauran kamar irin su search engine irin su Google haka ba za su karanta wani bayanin website ɗinka ba in dai ba yana cikin head ba. So dole sai ka saka shi a cikin head in dai kana so su karanta. Wannan code ɗin fa ba wani abu bane ba, bari in yi cutting ɗin shi in taho nan sai in yi paste ku gani. Bari in yi zooming back ku gani. Okay, so bari mu buɗe full screen. So kuna gani? Kun ga yace yake fa kawai HTML ne ga nan, ga opening, kun fahimta, ga opening HTML tag ga kuma closing, sai kuma me, sai ga opening ɗin head ga kuma closing ɗin head, sai anan kuma na sa title. Kun fahimta? So title na ɗauke ta ne gaba ɗaya sai na saka ta a cikin head ga nan kuna gani. So kun ga title ɗin nan gashi nan, wannan tag title ɗin shine zai rubuta title anan. So duk abin da ka rubuta shi in ka sa kamar my website haka kai saving ka taho. Okay, sorry bana cikin abin nan ɗina, bari in yi copy ɗin shi sai in taho in yi paste ɗin shi a cikin HTML file ɗina. Na tuna ba cikin HTML file nake ba. Okay, so bari mu buɗe browser ɗina sai in yi refresh, za ku ga gashi na ya canja ya koma website. Kuna gani ko? Okay, so shi kuma body ana amfani ne da shi a saka duk wasu bayanan website. So kamar wannan p ɗin za ku ga a cikin body ake saka su haka da sauransu. Okay, so Allah ya taimaka, mu haɗa bidiyo na gaba.